idan zaka yi aure kar ka auri tsohuwa, ka auri budurwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani daga cikin sarakuna ya ce da likitansa, ta yi rayuwa ba za ta yi mana tsaho ba, ta yi karga na mutuwa, saboda haka ka siffanta mu wasu siffofi in karɓe su daga gare ka. Sai likitan ya ce da shi, idan zaka yi aure kar ka auri tsohuwa, ka auri budurwa. Sannan kar ka ringa cin naman tsofaffin dabbobi kamar naman tsohuwar saniya ko naman tsohuwar raƙumi da sauransu. Sannan idan zaka ci abinci, ka tauna abincin da kyau. Sannan kar ka ci kayan marmari wanda bai nuna ba. Cin kayan marmari wanda bai nuna ba, mun riga mun yi discussion akan shi, yana kawo tsutsan ciki da sauransu. Sannan kar ka ci abinci sai kana jin yunwa. Sannan duk abin da ka sa shi a bakinka ka ji yana gajiyar da koranka wajen tauna shi, shi ma karkace shi, karka haɗiye ka sa a cikinka, domin zai wahala cikinka wajen narkar da shi ya koma zuwa ga sinadarai da jiki yake so, kamar jini da majina da sauransu. So wannan yana ba shi shawarwari kun ji masu muhimmanci da ya kamata kowa da kowa ya ɗauke su. Sannan ya ce idan ka ci abinci da rana, karka babu laifi idan ka kwanta, amma idan ka ci abinci da daddare, to karka sake ka kwanta har sai aƙalla ka yi taku guda 50. Sannan ya ce karka zamanto mai yawan rike fitsari, karka ringa rike fitsari. In ka ji fitsari ka je ka yi shi, duk sanda ka ji fitsari ka je ka yi shi. Sannan karka ringa rike bayan gida ba haya kenan, domin idan kana rike ta za ta damke ka. Ita bayan gidan akwai consequences din da zai damke ka, kamar yanda fitsari shi ba, akwai consequences din da zai damke ka. Duk wanda yake rike bayan gida ya ki, za a kai lokacin da shi da kanshi zai je ya tsuguna yin bayan gidan ya ki zuwa. Sa'annan na biyu, rashin yin bayan gidan zai cutar da jikinsa, domin bai fitar da datti da jikinsa baya buƙata ba, hakan zai iya dawowa ta wasu nau'ika daban-daban, ta wasu hanyoyi daban-daban ya cutar da jikin nasa. Sannan kuma karka sha magani har sai idan baka da lafiya. Kuna tare da Dr. Mikael Hassan Danbaiwa, shugaban cibiyar Mikasan Traditional Medicines and Clinics. Wayannan bayanai da na baku labari akan su, wani sarki ya tambayi wani likitansa, na ciro su ne daga littafin Dhibbun Nabawi na ainihin Al-Imam Ibn Al-Qayyim Al-Jawzi. Mun gode, kar ku manta ku danna subscribing, ku liking, ku sharing, ku comment.